gaskiya ne. Na yi dace ba. Allah ko? Wallahi na yi dace. Allah. Sake san wallahi na gobe zan kai. Da gaske? Na rantsi da Allah gobe zan kai. Kai amma ko da na yi farin ciki. Allah. To ainihin farin ciki na kenan, buri na kenan in ga kana nishaɗi kana farin ciki. Muje wallahi special. Nan ne gidan ku ai mun san gidan ku. Nan ne gidan mu. Kai mu. Ya ina yi? Lafiya lau. An da kenan. Na da. Allah ce wani baki da ta zo. Saniya. Lafiya ina zuwa. Tare miki. Tare kuke oke. Wallahi tare miki. Almajiri ne kai? Oke. Kai ta kya ka zo ka kwashi shara. Wallahi ba haka bane. Wallahi duk ba haka bane. Wannan makota ne kai wanda aka ce zo. Ba ni bane wallahi. Saurayinta ne. Saurayinta. Dan fada kunne wani. Saurayinta ne. Kana da hankali ko baka da hankali da Allah faɗa mun gaskiya. Ni ne ban da hankali kai ne baka da hankali. Kalkan wata parasol wani baki da kai fuska kamar barin dawo kace kai ne saurayinta. Ai kuma sai ka tsaya mai gaji mai kawo ni ko? Yana da kyau ko? Gaji mai kawo ni. Wai me sanaka? Ba ni da sana'a wallahi. Kai Allah ba ni da sana'a. Amma baba na dila ne. Dila ne. Dila ne. Shi dan dila ne. Wallahi dila. Mafin ka dila ne kenan. Wallahi. Allah sai ka ci an nan gidan ku ne. Ki ta ko Allah sai to a cikin dilolin dilar motoci ko kuma dilar jirage ko dilar injinan wanki ka san hakokin nan yadda suke faruwa ne. Wallahi duk ba haka bane. Ai mu na mu ne daban ne. Dilar me? Tawo mai murfi ce. Yana nan sabuwar kasuwa. Dilar rama ne. Dilar me? Dilar rama ne. Dilar Rama. dilar talauci da ban nawa kuma mugun duka wallahi. Ina zuwa, sweetheart. Kai In zo? kai wace sutin na bi suti da gudu. Wai Allah. Katon banza da fi karo. Kalli gidan nan kace da kanwata kai soyawa kai dila. Ba fin ka dila. Dila rama ko dila wiwi.